Jama'a assalamu alaikum. Ina so in gwada mana yadda ake amfani da wannan mashin na wanki. Wanda wannan mashin kamar yadda kuke gani kiran Beko ne wanda 6 kg ne shi. A aiki da wannan mashin din yana da sauki sosai, bai da wani wahala. Kuma gaskiya in mutum ya same shi zai amfana da shi yadda ya kamata. Kamar yadda ake gani wannan wurin shine control panel din shi. In ka zo za ka yi wanki za ka yi sitting program din ne based on wanki da kake so ka yi. So amma kafin nan bari in nuna mana yadda ake connecting din shi, don aiki da shi bai da wani wahala. Sannan yayin da za ka yi aiki da shi ba ka bukatan yin komai, komai shi zai yi kanshi. Daga bayan shin nan yana da cables guda biyu, kamar yadda ake gani guda biyu. Wannan da ake gani shi ne yake fitar da ruwa waje. Sannan wannan kuma kamar yadda ake gani shi daga nan, shi ko shi ne ake junawa jikin pompo wanda zai ɗauko ruwa ya bamu mashin ne. Shi wannan zai ɗauki ruwa, kaga in ka jona shi ta jikin pompo nan zai ɗauki ruwa sai ya kai wa mashin ɗin. Wanda in ya kai wa mashin ɗin shi zai dinga ba wa mashin ɗin ruwa. Mashin ɗin in ya ɗibi ruwan da yake so iya yadda yake so, zai tsayar da pompon daga ba shi ruwa. Sai yayi wanki, yayi wanki sai ya zubar da ruwa ta wannan shi tiyo ɗin bayan. Zai zo ya zub da ruwan datti sai ya sake ɗiban wani ruwa ya ɗaure ya ɗaure ya ɗaure, daga nan sai ya sake zubarwa. Ya ɗaure ya ɗaure ya ɗaure ya zuba har ya gama wanki. In ya gama wanki sai ya busar, sannan sai ka cire kayanka. To programming ɗin shi ake yi. So programming ɗin kuma daga shi panel ɗin ne ake yi. So wannan misali shi ne asalin control panel ɗin. Amma kafin nan ga makunnin shi nan. Wannan shi ne asalin makunnin shi. Ga shi nan za ka ga on and off, shi za ka yi pressing. So yayin da ka yi pressing ɗin shi ka kunna mashin ɗin kenan. So ka ga za ka zo ka samu wannan wanda start da kuma false ko cancel. To yayin da ka kunna can in za ka fara aiki da shi, za ka danna, za ka zo nan ka yi selecting program ɗin da kake so na wanki. Yayin da kake selecting wannan program ɗin zai nuna maka yawan mintunan da zai yi ko awowin da zai yi na wanki ɗin. Kaga kamar yanzu misali yana gaya maka in kana da irin su shirt, su kayan sport, su wool hakan nan, ga sunan dai duka aka iya selecting kowanne. Kana juya shi in ka yi selecting zai gaya maka a nan a ɗan display wurin nan zai gaya maka yawan time ɗin da zai ɗauka yana aiki. Ko awa ɗaya zai yi ko awa nawa, amma dai yawanci kowane irin kaya ne, irin kayayyakin da muke amfani da shi ɗin nan. In ka samu wuri ɗaya ka yi selecting, kamar yanzu misali in ka sa shi a sport ɗin nan ya kai kamar minti awa ɗaya da minti 16, kowane irin kaya ka saka a nan zai wanke shi tsaf. Yawwa, sannan in ka ce misali za ka kai shi wancan program ɗin da kake, zai ɗaukar lokaci sosai, sannan zai baka best result. Amma dai duk abinda nan zai wanke ɗin can ɗin ma bai wuce hakan ba, sai dai kawai ya ƙara wanke shi tas-tas. Kamar yanzu in kayayyakin ka cotton ne, in ka kawo shi nan wurin haka misali, zai zo zai wanke maka shi, amma zai ɗauka man awa biyu da wani abu. Wanda in ya ɗau awa biyu da wani abu nan zai wanke shi tas ne, wanda babu yadda za ka yi ka kwatanta wankin ma saboda tsabar fitan shi da zai yi sosai sosai. To amma dai in ka kawo shi nan ɗin ma, tun da yawanci kayan mu ba wani yana da datti, akwai datti ɗin, amma duk dattinsa wannan wurin sport ɗin nan zai wanke shi saboda time ɗin awa ɗaya da minti 16 ya gama komai, ya wanke ya busar, sai dai ka cire kayanka kawai. To duk dai inda ka yi selecting kuma ina ne, ko ina ka selecting kawai abinda ake bukata, in ka yi selecting ɗin za ka ga time ɗin. So in ka ga time ɗin shi kenan. So in za ka fara wanki kawai za ka ce masa start ne. Amma kafin ka fara wankin dole za ka zo ka zuba masa omo,
wanda zai wanke kayan. Sannan umun ba wani mai yawa ake zuwa ba, wannan shine gidan da ake saka umu ne. Kaga in ka zo ka bude shi haka, yayin da duk zai bada ruwa zaka ga ruwan yana fitowa daga nan wurin. In zai bada ruwa ruwan ta nan zai dinga fitowa, to nan shine zaka zuba umun ka, ko na ruwa ko na gari. Sannan wannan wurin in kana da conditioner, abinda kake dan bukata ya dan kara danshi a kayan, kana iya zuba shi a nan wurin. So in ka zuba sai ka mayar da murfin ka rufe nan wurin sa omo ne. Sannan nan nan ne wurin da zaka zo ka saka kayan. So in ka zo zaka bude shi hakan nan, ka bude shi hakan nan. Misali ka gan shi yadda yake, yana da girma sosai, yakan ibi kaya gaskiya da yawa. Yanzu in kaman kaya ne haka, jamfa da wando, zai daukan set 10-15 hakan nan dai. In kayan yara ne kan ba baran ce maka ga adadi ba, don dai irin abun da yara za su yi na kwana 3, sati ɗayan nan duk za ka iya wanke shi lokaci guda. In dai yaran ba masu yawa ba ne, tunda zai ɗauki kaman in dai set ɗin kayan yara kuci-kuci ne, zai iya ɗaukan in na ce maka 30 ma zai iya yi, ko kuma 20, set sama da 20-30 dai haka in na yara ne. So in ka zo za ka ɗura kayan a ciki ne kawai, in ka ɗura shi ka ɗura shi sai ka rufe. So yayin da ka rufe shi haka, ka riga ka sassaka omon ka, ka riga ka yi setting program ɗinka, shi kenan kawai sai ka danna start ɗin nan. In ka danna start kawai mashin zai hau yin aiki. So sai ka koma in ga dama ka je ka kwanta ba ruwan ka kawai. In time din ya kare shi zai gama komai dai, ka zo ka bude kawai ka dauki kayan ka. Sannan ko dauke wuta akai, misali kana cikin aiki program din nan nan, yayin da aka dawo da wuta zai ci gaba da inda ya tsaya ne kawai. Sai dai ka zo ka samu kayan ka kawai, ya gama wanke shi kawai ya busar, ka cire ka je ka ka. Dan in akwai wanda bai gama bushewa ba, ka dan sa shi ya dan sha iska kadan, shikenan sai ka yi guga. Kuma wani abu da shi shine, yayin da ka rufe in ka kunna start din nan, bayan dan wasu mintuna don kofar magnetic door ne zaka ji yayi kit, ya rufe kanshi kenan. To ba zai fa budu ba in ba kai canceling program din ba. In ba program din aka cancel ba, ba yadda za a yi na cikin aiki a iya bude, a iya bude shi. So kage wannan ma wani protection ne, once in ya fara aiki shikenan. So bari mu dan gwada misali wanki wani dan kaya, kamar yadda kuke gani a nan. Wannan bed sheet ne, a gan shi nan da pillowcase ɗin shi, a gan shi bed sheet ne misali da biyu wanda yanzu nake so na wanke. A gan shi so in ka zo kawai aka bude mashin ɗinka, sai ka ɗura su a ciki. So yanzu in ɗura su a ciki yadda kuke gani, sa su a ciki. Okay, gani yawa suka yi wannan bit shi ya shiga ciki. So don kulle kamar yadda yake gani yawwa, to yanzu na kulle, zan kunna mashin ɗin kamar yadda ake gani. Zan dawo nan sai in kunna, amma kafin in kunna na manta ya kamata in saka omo. Kamar yadda na gaya muku omon nan akwai na ruwa, a ga wannan shi ne na ruwa, wanda duk yawan kayan da ka saka
wannan murfin in ka samu cikin shi kwaya hudu zuwa biyar ya isa duk yawan kayan. Kwaya hudu ma dai yawanci ko biyar in ba shi ba ka iya saka na gari ne akwai area da aka nuna da wurin da suka dina ya zuba mishi area haka. Ya ma ɗin yi yawa kaɗan abin ya isa yin wanki da yake fita su da rufe ya rufe yanzu zan kunna mashin ɗin nan ya ruwa to kaga yanzu ya ce shi ready ce ready ga shi wato yanzu kawai ina danna start zai fara to amma program ɗin zan zo in selecting ɗin shi da kyau yadda nake kamar yadda na gaya muku ne yawanci ina amfani da wannan ne da wani yadda za ku gani shi spot ɗin nan wanda zai bani awa ɗaya da minti 16 wannan shi ne lokacin da zan jira su yanzu da zarar na danna start anan wannan start pause din nan to zai fara aiki to yanzu zan danna mashin ya fara aiki kamar yadda na gaya muku ta start so kaga wutan start ya kawo wuta kaga ya ce wash zai fara aiki zai fara zuba ruwa kenan yanzu kaga yana zuba ruwa amma in ya fara ba a so a buɗe amma dai zan buɗe maka saboda kaga yanda ruwan yake zuwa kaga ruwan yanda yake sauka yana tafiya da omo ɗin so yayin da ya gama shiga ciki in ya cika drum ɗin da level ɗin da yake so ruwan zai daina zuwa za ka ji ya yi shiru sau bari mu ɗan jira mu gani abinda na manta ban ce ba shine misali in baka da wurin da zaka yi connecting ɗin shi ga jikin ruwa a nan to zaka mishi manual kenan a yayin da yake buƙatar ruwan nan haka sai ka ɗiba ka yi ta turawa ta nan zaka yi ta turawa kenan ta nan sai ka ɗiba haka ka yi ta sa masa manual sai ka je ya yi shiru in misali kenan ko baka da automatic pompo da zai sa masa kenan zai zo yi shiru misali ne nake yi wannan ba wai zaka sa ba ne kamar wanda misali bayi da pompon da ya connecting kenan sai ka yi ta yin haka sai ka ji mashin din ya yi shiru wanda wannan dai da dan wahala ka dan tunda zaka dura masa ne to ka ji yanzu ya yi shiru ka ga ruwa baya zuwa misali na buɗe ne kawai saboda in nuna wa kaga ruwa ba zuwa to zai fara wanki yanzu ya shi yanzu ya fara wanki kenan da wanki kaga ya fara wanki kenan
zai ji wankewa kaga time yana raguwa daga awa 1 da minti 16 yanzu ya dawo awa 2 da minti 12 zai yi wankin farko har na tsawon kamar minti arba'in haka zai kamar 14 minutes yana yi minti 40 yana wankewa daga nan zai zubar da wannan ruwan da yake cikin shi in ya zubar da wannan ruwan sai ya sake sa wani ruwa ya daure kamar na minti 15 sannan sai ya sake zubar da wannan ruwan ya sake sa wani ruwa sai ya sake daure shi zai yi kamar sau uku ne yana ɗibar ruwa yana zubarwa sau uku zuwa sau hudu depend on hormon da ya aka sa so daga nan sai ya zubar da yabi yanzu dan omo da na sa din nan ba kamar dama na ce kamar ya dan newa in ga kula gashi har kumfan yanzu yana mamaye ko ina so bai ma cika cin omo da yawa ba wanda yanzu inda ordinary ne na sa wancan omo sai ga kamar yayi kada amma gashi yanzu a nan kamar omo ba so yayi yawa in kan kula form din yanzu da kumfan da yayi yayi kamar yayi yawa haka kuma kaga dan omo da na sa din ba wani omo ne mai yawa so haka dai sai sai gani da ga yanzu saura awa 1 da minti 11 kaga wurin zaka ga yana wash ne yanzu yayin da ya wanke ya wanke ya wanke in ya kare wanki za ka ya dawo spin zai busar kenan so daga spinning in yi spinning ya gama gaba ɗaya sai ka ji a nan ya rubuta maka end program ya gare kenan daga nan sai ka ji kofa ya buɗu pat sai ka buɗe kawai ka ɗauki wankin ka so ba za mu ɗan jira mu gani taɓa wankin shi ruwan ya so ya ɗan yi yawa kaɗan na dai wanki yana ci gaba da yi yanzu an samu minti 26 yawa an samu minti 10 nan gaba zai canja wannan zai zubar da wannan ruwa din ya canja wani sabo zuwa minti 10 nan gaba ke zuwa minti 10 kenan ba minti kamar 42 yake so zan 26 yau nan da minti 14 kenan dai nan da minti 14 yau da keke 15 za a ga zai zub da ruwan nan sai can da wani tanan da zai zub da ruwan da tiyo din da tiyo din nan da ya fito daga baya a wani yanzu na kamar yadda ake ganin tiyo din gashi a kwance a ƙasa yanzu ga shi nan ya je minti 36 so bayan dai kamar minti 4 nan gaba zai canja ruwan nan aje yanzu yana zubar da ruwan
kina zubar da ruwa mai datti. So yanzu ya zubar da ruwa mai datti na farko, zai sake shan ruwa kuma kin zai sake ɗebo ruwa. Bayan ya zubar da ruwa na farko, yanzu zai ƙara ruwa ya ji ya yi shiru. Zai ɗan ƙara ruwa yanzu kaɗan. Su ta gaga wanda bayi da bai haɗa shi da ruwa ba, dole sai ka zuwa masa ruwa yanzu, in ba haka ba zai ci gaba da aiki ba. Har yanzu yana ƙara ma kanshi ruwa. So ka ga yanzu ya gama ƙara wa kansa ruwa ya yi shiru. So zai ci gaba yanzu da wanki. Ga kumfan ya ɗan fara rabuwa. To haka zai yi ta yi sai ya cire kumfan nan gaba ɗaya. In ya samu kamar minti goma haka kuma zuwa 15 zai sake canza ruwan nan. Zai zubar da wannan ruwan kuma ya sake ɗiban wani. Ga shi nan dai kamar yadda ake gani yana nan yana ci gaba da wankin shi. Yanzu zai jujjuyawa. Yanzu an jima kaɗan zai canza ruwan. To kamar wanda ruwan bayi da yawa a wurin ana so a ɗan tattali ruwan, kana iya in zai zubar da ruwa na biyun ka sa ko bokit haka ka tara, saboda za ka iya wasu ayyuka da wannan ruwan biyu. Splashing su za ka iya sa ciyo ɗin a cikin bokit kamar haka, sai ka ɗan tare ruwan da zai zuba saboda ka yi wani amfani da shi, kuma ko wani wanke fulo sauransu dai duk za ka iya yi da shi. Ko kuma ma watakila inda mashin ɗin yake, in baka da enough ciwo da zai kai shi inda yake, to za ka iya tarewa kafin nan ka ƙara. Ban ciwo ɗin kanshi za ka iya ƙara shi ya je duk iya inda kake so. Ka ga nan za ka zo ka soka wani jikin shi ne kawai, sai ya ta tafiya har zuwa iya inda kake so duka ya zo. Yanzu ka ga zai sake zubar da ruwan. Na gani yanzu ga shi yana zubar da ruwan. Kamar shi ga shi. Zai ƙara sa ruwa. Zai na ƙara sa ruwa. Zai na ƙara sa ruwa wanda zai aiki da shi kuma sake ɗaurewa. Shi dai yana ta sa ruwa. Duk ruwan ɗaurewa ne wanda yake sake sawa. So ka ga yanzu ya gama sa ruwan da ya ishe shi ya je geji, zai ci gaba da aiki. Zai ci gaba da ɗaurewa. Duk wannan cikin ɗaurewa ne. Yanzu yana ɗaurewa kumfan ai ya fara rabuwa sosai. Yanzu ya fara rage kumfan saboda ɗaurewa. So yanzu in ya zubar da wannan ruwan zai sake ɗiban wani ruwa kuma. Haka dai sai ya cire kumfan. Wankin ya fita tas. Sai ya fara busarwa. Yanzu kamar yadda ake gani ka ga sauran minti 26 zai zub da ruwa kuma. Yanzu ya fara zuwa kuma.
zai zuwa ya saki ido ne. Yana matsewa yana zubarwa. Aka zai ta yi yanzu. Ya matse ya zuwa ya gyara ruwa. Yan kula za a gani yanzu kumfan. Sun ka babba gushi. Yanzu kamar kumfan ba gushi. Nan kaɗan ne kumfan zai ƙara sa ruwa kuma. Rani yana ƙara sa ruwa. Shi yana ƙara sa ruwa. Yana ƙara sa ruwa. Shi dai yana ɗan ƙara ɗora ruwa. Kamar yadda ake ji ruwan da shi ba. Ya zama ɗauka yanzu. Sai zai ci gaba da ɗaure ya yi mai matsiya. Nan kula za a gani yanzu kamar kusan ba kumfan gaba ɗaya ya ɗaure ya tashi tas. Sai yanzu yana dabda. Ya koma da busarwa spinning wanda in ya zo kowar mawa spinning din ya koma busarwa za a ga wannan spin din nan wutan shi nan za a ga ya kyalla zai bar wash sai ya koma spin so in ya koma spin zai yi ta juyawa yayin da ya gama busarwa sai ka gana ready ya zama ready yana harbawa in ya tsaya shi ke nan za ga program ɗin ka nan ya dawo end sai ya zama ready shi kaɗai ne kawai yake da wuta wannan wurin kuma zai nuna ya dawo end program ya ƙare so yanzu ga shi dai zai sake zub da ruwa wanda daga nan kuma zai fara spinning ne any moment from now zai fara spinning dab da yanzu ya fara busarwa yayin da ake gani ya ga ya koma spin ya kula yanzu za a ga wutan spin ya harba ya ga spin ya harba da zai fara busarwa ke nan yanzu ya ga spin ya bar washi yanzu sai ya koma spin zai busar na minti 16 cikin minti 16 zai matse shi ya busar da shi sai yanzu yana shirye-shiryen fara spinning ke nan yana shirye-shiryen farawa yanzu da zaran ya gama spinning to sai ka ga ready ya kawo wuta sai ready ya kawo wuta zai ɗanyi wani seconds kafin nan kofa ta buɗe in ta buɗe sai ya gama program sai kawai ka sai kayan ka so ina shi na tabbata fara busarwa
dabara su ne yanzu. Inda dinga dan sa ruwa yana ba su shi. Har yanzu ne kusa. Zina shi shi nan busa wani duka. Kamar yadda yake gani sai na shige shige zai fara busarwa ne da ake gani ga shi ina kokarin sanarwa da sauran minti hudu program ya kare cikin spin ne sun busarwa ne da ganin ne tsoron minti ɗaya ina dab da karewa yanzu wurin yadda ake gani daga wurin da yana karuwa sau da yana busarwa ne yana fitowa kuma sau da yake cikin sauki wannan kawai saboda nunawa ne a nuna yadda ake yi daga farko har ƙarshe amma in ka samu kawai ka kunna shi ka yi sitting program in ka tafi kawai ka tafi harkokinka shi da kansa zai yi komai da komai baya ka da buƙatar ma ka zo kusa da mashin ne sai kawai in ka zo cire kaya zo haka yake in ka sa kawai ka je ka yi baccin ka kwanta in bacci za ka yi activities sun ka za ka tafi ka je ka ci gaba da yi so in yanzu ya gama program din shi kawai zai zo end sai ka ɗauki kayan ka kawai ka je ka yi in bai gama sha sosai ba ka ɗan shanya shi ɗan sha iska ka ɗan zai fito a ɗan bushe ne sai dai ɗan dan shi haka
kadan da bara rasa ba sai ka ji kishin ne shi ko sai dai baka da yadda zaka yi connecting din shi ne wanda ni gaskiya ina ba da shawara in dai zaka samu machine din ya kamata ka samu inda zaka yi connecting din shi da ruwa yanda kawai zai dinga jawo ruwan shi da kanshi ne makon kai ke ta wahalar da kanka ka ce lokacin da ruwa ya kare sai ka zuba kaga zaka tsaya gindin machine din ne ke lokacin da ya shiru yana bukatar ruwa ka zuba masa kaga ba zai ma aiki yadda kake so ba kai ma zaka ba amma in dai kana da source na ruwa ne ka makala masa kawai baka da case da shi dai ka je ka kwanta kai ta bacci baka da wani problem shinde ina tabta ganewa ne ji sai shi na tsara ya gama spinning ya ga ya dawo ready so ya gama komai kenan inda ka ji kofa ya bude ga ready yana harbawa spin ya kare ready aka ji budewan kofa at gara bat ya kowa to ka ji karan budewan kofa kenan yanzu ya kare zaka ga end zai ce end sai ready ya tsaya mai kallon nan zai koma end